Sarauniya TV, tashar al'umma. Taso mai suna yarda na baki, so kadar zuciya ta zaki rike hannu na zanar kake. So kadar zuciya ta da shi ne riko, naki saki tun da shi ne idan duniya. So kadar zuciya ta da shi ne riko, naki saki tun da shi ne idan duniya. Abinda zuciya ka so ka fata ke bibiya, daga alama tsakani. So ya samu gwarzo mai jura tafiya da baya shiri da rauni. Kugan karfi zuciya mai jure gwagwarmara, mai ra'ayi na ɓadda bani. Mai so hana kullum ina tambaya, amma na rasa ta amsa daga cikin duniya. So shi ya zama sarki, sana kira ki yammiya ku kwance sarauniya, a kauna na baki mulki. Ki ci farin zinariya ku kwance sarauniya, baki ki zan buga da kulki. Kuna ni zan rasa kaina kan so haka, zai zama babbar sadaukarwa soyayya. Sarauniya TV, tashar al'umma.